To, assalamu alaikum. A yau da insha Allah bidiyon namu na yau za mu nuna muku wato ainihin wata sabuwar wallet. Wacce wallet din nan akwai wani coin da ake saidawa a cikin ta, wanda zaka je idan zaka bude Trust wallet, amma a Trust wallet ba za ka iya sayan shi ba. Me yasa? Saboda ai ba wai wallet din shi bace ba. To, kamar da kuke gani a da can baya mun yi muku bayani akan su free coin da classic coin. To amma mutane sai suka dauki abun wasa, suka banzatar da abu. To kuma sai gashi a yau free coin ya ba wa mutane mamaki, domin free coin so mun taɓa kenan, amma kuma ya ba wa mutane kuɗi fiye da yanda ake tunani. To kamar yadda kuke gani insha Allah gashi nan za mu shiga Play Store ne kai tsaye mu ɗauko wancan wallet din. Duk da dai mun ɗauko ta ma mu kuma sannan mun seta ta, amma ku kamar yadda muke so mu koya muku ko kuma ce mu nuna muku, za mu je ne kai tsaye Play Store domin yin downloading ɗinta. To kamar yadda kuke gani gashi nan, gashi nan white bit, kamar yadda kuke gani gashi nan za mu sa W, za mu sa H, za mu sa I, za mu sa T, za mu sa E, za mu sa B, za mu sa I, za mu sa T, kamar yadda kuke gani gashi nan. So ga ta nan ma ta fito already saboda mu mun riga mun dauko ta. So za mu taba akan ta. Kamar yadda kuke gani gashi nan white bit cryptocurrency trading. So gashi nan idan kuka lura da nan, ku duba ku ga mutanen da suka yi downloading ɗinta. Ku duba ku gani mutum 50,000 sun yi downloading ɗinta. Nan kuma mutum sama da 580 sun yi reviews ɗinta. So kamar yadda kuke gani gashi nan mu mun riga mun yi downloading ɗinta. Kamar yadda kuke gani gashi nan za mu taba akan open. So kamar yadda kuke gani a nan, idan baka yi downloading ɗinta bane, shine za ta sa, idan ka yi downloading ɗinta ne ka riga ka saita komai, shine za ta nuna maka haka. To mu a matsayin mu na wanda muka yi downloading ɗinta kuma mun saita, ga yana ce mana you lock bit white bit, ga yana you can see menene dai da sauransu. Ba sai na tsaya ina faɗa muku ba, already na san kun sani, saboda bana so in ja muku lokaci ko kuma bata muku lokaci. To gashi nan tunda dai idan zamu yi using da password ne, zamu sa haka. Gashi nan zamu taba password din da muke so. To amma mu ba za mu yi using da password ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani nan, idan kuma da fingerprint ne, gashi nan zamu taba nan wajen. Gashi nan ya kawo mu kai tsaye wajen finger, so za mu taba finger mu. Gashi nan kai tsaye ya bude. To kamar yadda kuke gani gashi nan exchange mode, ga kuma wallet mode. To a nan kar ka shiga nan wallet mode din nan, ka shiga exchange din nan. So kamar yadda kuke gani gashi nan already, kamar yadda kuke gani gashi nan mun seta, ga email din mu nan, gashi nan verification. Ita wannan wallet gaskiya mutakar ka wato ainihin yi downloading ta, ka sai ta baka verification ba, karka yadda ka sa kuɗi mutakar baka verification ba, domin idan ka sa kuɗi gaskiya da matsala, zaka iya samun matsala. Kamar yadda kuke gani ga wajen verification ɗinta, kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa duka information ɗinmu, gashi nan ID info ɗinmu, gashi nan mun yi selfie da ID card ɗinmu, gashi nan review, gashi nan akalla gashi nan suka ce mana your requesting has been sent, you will receive a response within 24 hours. Gashi nan waiting zamu waiting din su na wato ainihin 24 hours. So kamar da kuke gani gashi nan yayi don, kawai yanzu ina jiran su ne, in suka gama duba suka ga information dina, data list dina gaba ɗaya yayi daidai, so za ta yi successful, za ta yi verification normal, sannan in sa kuɗi. To kamar yadda kuke gani coin din da muke faɗa muku wato ainihin a cikin wannan wallet, wanda idan har kuka saye shi, idan har kuka sayi coin din nan, za ku sha mamaki mutuka. Gashi nan PT, gashi nan kamar yadda kuke gani suka ce mana ainihin sunan shi pitbull shine wannan din shi, correct sunan shi.
gashi nan wannan coin din wato a gaskiya mutane wallahi za a sha mamaki matuka a duk waɗanda suke wato ainihin cikin group ɗinmu mai albarka. Ya kamata kowa da kowa kwanmu da kwarkwatan mu je mu siyi wannan coin din. Kamar da kuke gani insha Allahu zan yi bidiyo akan yanda za a siyi wannan coin, sannan kuma da yanda za a wato ainihin sai da shi. Ina godiya wato ga bakon shiga wannan tasha ta mai albarka, sai danna subscribe sannan ya danna ƙararrawa, sannan idan bidiyon ya burge ka kai mana liking kai mana comment, shine wato ainihin za mu samu ƙwarin gwiwa da dama da hope akan duk wata wallet da duk wani coin wanda muke da sa ran za a samu alkhairi a cikin shi mu sanar da ku.